Makauniyar soyayya makauniya. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na mai farin jini mai suna Makauniyar soyayya. Kamar yadda kuka sani dai ko da yaushe muna tsamo wanda suke soyayya a online, wanda wata badakala ta faru da su ko na al'ajabi ko na farin ciki ko na ban haushi, mu kawo su cikin wannan shirin domin su faɗakar da mu, su ilmantar da mu, su nishaɗantar kuma wasu. So kamar yau ma mun ƙara zuwa da wasu masoya guda biyu wanda za ku gan su kuma ku ji su kuma ku ji labarinsu, ku biyo mu. Barkanku da fatan kun ƙara so lafiya. Kamar yadda kuka sani ne dukan mu nan mun taru anan ne saboda mu ji yadda kuka fara soyayyan ku ta online da kuma yadda take ci a halin yanzu. To a gaskiya ni ce na fara bibiyar sa, ba shi ba, saboda ni ce na ke son shi, ba shi ne yake so na ba. Dalilin da yasa na faɗa maka haka, ina zaune a ɗaki na, bayan na buɗe wayana data na sai na shiga Facebook. Bayan na shiga Facebook sai sakon messenger ya fara shigowa wayana. A lokacin ne sai na ga an ce min hi. Bayan an ce min hi ni ma sai na ce hi. Sai ta fara min magana kala-kala. Kaman ba zan biye mata ba saboda ni ban cika chatting a Facebook ba. Amma sai na biye mata saboda na ga kaman ba wani abu bane. Na ci gaba da bata amsa. Daga nan sai muka fara alaka da ita. Wasa-wasa sai alaka ta ƙarfi. Na ji daɗi sosai da ya biye min har ya fara min magana. Amma gaskiya ban bayyana masa ina son sa ba sai bayan sai da ranar ma da na tabbatar mun shekara ɗaya a ranar na bayyana mata cewa ina son sa. Na ji abin yayi min nauyi saboda ban yi tsammanin haka ba. Abin da na ɗauka abota ne tsakaninmu da ita, shi yasa ban biye mata ba, na ba ta amsa da wuri ba. Ko da ya buɗe saƙona ya yi shiru kuma sai ya fita, sai na ji a zuciyana cewa kawai ba zan samu abin da nake so ba. Saboda na kai sati ina buɗewa ga ko ya buɗe saƙo na aiko min da wani saƙon, amma shiru. Dalilin haka kawai sai ya sa ni na goge wannan saƙon da na tura masa. Ina hawa online ko da yaushe, kawai amsar ne bana ji zan iya bata. Kuma a lokacin da ta goge saƙon nata na gani, sai na yi ɗan murmushi kaɗan, na tura mata saƙo, me yasa ta goge? Tana gani sai ta bani amsa. Na ba shi amsa ne da cewa na ga maganar kamar ta ɓata masa rai, saboda kaga bai bani amsa ba, sai ya ce min haba ba komai. To ko a lokacin bai amshi soyayya ta ba sai bayan wani wata 5 din. Na karɓi soyayyar ta ne ba don komai ba sai yanda na gani da gaske tana sona. Ka san Hausawa sun ce ka rabu da wanda kai kake so, ka kama wanda shi yake son ka. Nan ne za ka samu cikakkiyar soyayya ta zahiri. Mun da kuka kasance a soyayya amma kuma ba ku faɗa mana da kuka fara ji da sun da kwaɗa juna ba. Kun yi shiru dukanku, ku nake ji. Gaskiya ba zan iya misalta yadda na kasance ba a wannan ranar. Ranar da na fara ganinta, ranar ce na so in gane na yi kusa yin babbar asara a rayuwata wacce ba zan iya mai makwafinta ba. Me yasa ka ce haka? Saboda ban taɓa ganinta ba, ban taɓa ganin hotonta ba. Ban yi tsammanin tana da kyau haka ba, saboda ba taɓa ganin hotonta ba kuma ban taɓa cewa ta tura min hotonta ba. Hoton katun take sawa a difinta ba hotonta, saboda a tunani na yara ne suke sa hoton katun a difi ɗinsu. To kamar da na gaya maka dalilin da yasa ne mai ɓadda kama, saboda yanayin yawan samarin da nake da su kuma kaga ba tsakani da Allah suke sona ba, saboda saboda kuɗin babana suke bibiya ta da kyawuna, shi yasa ne mai ɓadda kama kawai na ɓoye mai fuskata. Ko a mafarki aka ce min ita mai kyau ce kuma da dangin da ta fito, ba zan taɓa yarda ba. Da yawan matan da suka fito a kafar Facebook da yawa maza ne ba mata ba, shi yasa ban taɓa yarda da ita ba. Har sai da muka haɗu da ita na yadda tana da kyau, da ban same ta ba gaskiya da na yi rashi. Gaskiya idan na ce ma ga yanda farin ciki na yake, na yi maka ƙarya. Don ko da na haɗu da ita, na yi zaton ba za ta aminta da ni ba. Sai da muka haɗu sannan soyayyar mu ma ta yi ƙarfi. To yanzu wani mataki kuke a soyayya? Aure. Kamar ya aure yake? Ban gane ba. A yanzu matakin da muke da ita mun yi aure, sai dai bai yi ɗauki wani lokaci ba da muka yi auren. Yanzu wata 5 da aure. Kuma dalilin da yasa muka yi aure na yadda da inda zai ajiye ni, da daɗi ko ba daɗi, ni zan bi in zauna da shi saboda irin ƙaunar da nake yi masa. Ya batun ƙalubale da kuka fuskanta? To ƙalubale guda ɗaya muka fuskanta lokacin da ta bayyana wa danginta ni ne za ta aura. Gaskiya irin ƙalubalen da na fuskanta ta lokacin na je na fahimtar da iyana irin san da nake masa,
a lokacin ne suka kawo min maganar cewa ashe akwai wanda suke so su aura mun tuntuni ni kuma ba su gaya min ballantana in koya ma kaina sansa. An zo har gidanmu an yi min barazanar da in ba rabu da ita ba za a iya kashe ni. Kana nufin barazanar ta yi tasiri a gare ka kenan? An yi min, sun kawo min hari har sau 3. Lokacin da muka haɗu da su sau ɗaya, tun daga lokacin ba mu sake haɗuwa da su ba, tun daga lokacin ne ba su sake samuna ba. Idan za ki tuna ai mun yi magana da ke na canja wajen kwana har na ce miki na yi tafiya. Ka kuma sanar da ni cewa tafiyar da ka yi shi ne saboda ka samo abin da za ka je ka nemo mai auren mu zauna lafiya. Na yi da kai cewa ni zan baka abin da kake bukata ka ce min a'a kai ka fi so ka je ka nemo da kanka amma dalilin da yasa dama ka bar gari kenan. Wannan lokacin na bar gari kuma na yi haka ne domin na samu sauki a rayuwata. Amma me yasa baka sanar da ni ba? Idan na faɗa miki abubuwa ne za su lalace daga ƙarshe waɗanda suke so su raba mu har su samu nasara. Amma da na yi haƙuri kin ga ai mun kai matakin da muke so ko? Yanzu ba za ka iya gane da suka yi maka abin ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Kin ga ai har mun kai matakin da muke so tunda ba gashi mun riga mun yi aure ba. Wannan shine babban ƙalubalen da muka fuskanta. Nasaranta kuma shine an riga an samu abin da ake so. Wato kun fuskanci ƙalubale kala-kala. Ko addu'a da zan yi Allah ya bada zaman lafiya. Amin muna godiya. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku makauniyar soyayya da ake faɗawa kala-kala da badakalolin da ake fuskanta a cikin ta. Sannan duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Ina fata za ku ci gaba da bibiyan mu dan kawo muku ƙalubale kala-kala da ake fuskanta a soyayyar wannan. Sannan ku ajiye mana comment ɗinku domin jin ra'ayoyinku akan wannan shiri namu. Sannan kuna da wasu labarai na soyayya za ku iya kawo mana shi domin mu bincika inda hali da yiwuwa mu kawo wanda abun ya faru da su domin mu ƙara mu ilmantu mu shaɗantu mu azantu a cikin labaransu. Ku ci gaba da kasancewa da makauniyar soyayya. Makauniyar soyayya kuma soyayya ce. Makauniyar soyayya makauniya.